watan azumin mutane mai falala mutane ne basu gane ba suna ta shagala. Wannan watan fa ko mutuwa kace Allah ya kai ka yanzu na Allah zai kai ka. Ba abin da ke wa Allah wahala. Ka san da ke lamarin ne na fara. Ba abin da ke wa Allah wahala. Allah rahma yanzu ba wajen kuma ka zo ba Allah ya tuba a cikin azumin nan ai da muke ba mu zo azi ba. To mu ai sa Allah ya ce mu yi hela. Ai da muke mu. Ni hela duniya ta sani. Ai ni rabon da in ji wa'azi ma ai shekara 4 kenan. To baka zuwa makaranta ta ne. In kana zuwa makaranta ta ni wa'azi ne da tun a maka da yake ka sani a maka ne karatu. To ai aran ma baka nan to ina za mu je mu ji wa'azi. Wallahi da yake ka sani a maka ne karatu. Ba ruwana ni in na gama kai malamin zamani ne can ba ruwana da kai. Allah sarki aran ma alquran. Wallahi Allah. Aran ma Allah ya tambaya gare ka. Me ce tambayar ka ma? Aran ma a cikin azumin nan. Akwai mutane masu ganganci daga rana gatse a aran ma suna ta gaggada abinci. Fi sabilillah yanzu aran ma sun karya azumin su. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Cikin watan Ramadan ka ci abinci? Cikin watan Ramadana. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Kai duk wanda ya ci azumi a cikin watan Ramadan mutuwa ne. Ko sukan tatin ba za ƙara ba zai mutu. Wannan magana ce ta Allah. To ni aran ma ina da tambaya. Me ce tambayar ka? Mutumin da ya sha azumi cikin watan Ramadan shi kuma me hukuncin yi aran ma? Na lillahi wa inna ilaihi ana ganganci ma. Ai da ka ya azumi a cikin watan Ramadan wani ka ce Allah kashe ni kawai ya kashe kama ba ma sai ka ga abin da zai ba ya kashe ka kawai ya biya kuskure bara zaga nan bara to a fito lafiya a ranar ai Allah ya sa bara zaga to a ranar kawai mutum kai ba zan iya ba azumi kai amma bai dawo ba gaskiya dai ya daɗe ba ran nan duba shin gani okay kace la ilaha illallah kasallahu subhanahu ya ai ya bai faru a cikin irin wannan azumi haka wallahi lalura ce ta jira ka akram kallahu lalura ce me yake da muka wallahi jinin haila nake yi wallahi jinin haila nake yi ba ka san wannan